Mijin karuwa kashi na 20. Dadi ya wuce faɗinsa ya shiga ya watsa ruwa. Kana ya zira jallabiya ya fito faɗin Rumana ya nufa. A buɗe ya samu falon ya ganta zaune tana shan kofi. Zama ya yi kusa da ita ya ce, Zuma na ba magana? Juyar da kanta ta yi gefe ta ce, me ya kawo ka ɓangare na? Ka dai san ba kwana na bane ko? Ya ce, na sani. Ita ce ta koro ni wai na zo gurinki ba za ta iya ba. Rumana ta ce, aiko ni ma ba zan iya ba. Bacci nake ji. Matsawa ya jikinta ya ce, haba my dear, idan na yi laifi ki yi haƙuri ba zan sake ba. Shiru ta mai shi kuma ganin bata sake magana ba, ya tura hannunsa cikin rigarta yana wasa da nononta. Ƙoƙarin janye shi take yi amma ta kasa. Ya kwantar da ita kan kujera ya fara sarrafa ta ko'ina. Sai lumfashi take fitarwa jikinta ya fara karɓar saƙo. Daga haka har aka fara kashe arna. Rumana kam ta sha jiki ba kaɗan ba, don ma dai tana da dauriya. Domin maganin da Hajiya Gaje ta bashi da ƙyar ya rabu da jikinsa. Ɓangaren Samra kuwa bata san wainar da ake toyawa ba. Washe gari tun da safe ta bar gidan. Su Jamila sun kira ta zo gidansa akwai magana. Harun kuwa sai karfe 10:30 na safe ya tashi bacci. Wanka ya kana ya shirya cikin shiga mai kyau da kamala. Da takalmi sau ciki sai hula baka. Ya yi masifar kyau sai kamshi yake zubawa ya fito. Kai tsaye faɗin Anita ya shiga bata falo. Bedroom ya wuce ya ji motsin saukar ruwa a bathroom. Hakan ya tabbatar mai da wanka take yi. Gefen gado ya zauna yana jiranta har ta fito. Bata kula da shi ba sai kamshin turarensa ta ji. Wai gawar da za ta yi ne ta hango shi zaune yana danna waya. Murmushi ta kana ta ce barka da safiya yallaɓai. Dago kansa ya mayar mata da murmushi shi ma tare da cewa barka. Kin kuwa yi bacci? La, na yi bacci mana alhamdulillah. Ta ce mai a lokacin tana ƙoƙarin shiryawa. Bayan ta gama shirinta suka fita ta haɗa musu breakfast. Lokacin da suka kammala ne bayan ya yi hamdala. Ya kalle ta sosai ya kawar da kansa gefe. Ya sake dawo da dubansa gare ta ya ce, Madam zan yi miki wasu tambayoyi ina so ki bani amsar gaskiya akan duk abin da kika sani. Gabanta ya ɗan faɗi waɗanne tambayoyi ne haka da har suka canza yanayinsa. Ta ɓoye damuwarta cike da sakin fuska ta ce insha Allah zan faɗa ma gaskiya. Ya ce yauwa tare da jan hancinsa. Tambayar farko a nan garin aka haife ki ko da ke iyayenki suka zo? Cike da natsuwa ta ce da ni aka zo ba a nan aka haife ni ba. Ya ce good. Sai tambaya ta biyu wani irin aiki mahaifinki yake? Sannan ta uku su waye kika sani waɗanda ke tare da mahaifinki? Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla take jikinta ya fara karkarwa, lumfashinta ya fara sarƙewa. Da sauri Arun ya rungume ta yana shafa mata ruwa a fuska. A hankali ta soma dawowa cikin natsuwarta. Kallonsu ta yi hawaye na saukowa akan fuskarta. Kana ta ce mu bar wannan maganar saboda ba ta da amfani. Ba ni da wani gata a duniya. Na sani kai ɗin dama ka aure ni ne saboda huce takaicin matarka. Ba ni da tabbacin zan yi rayuwa ta har abada tare da kai. Da har zan ji a raina na samu madogara da zan yi amfani da ita. Na samu cikakkiyar kulawa da madafar da zan dafa a duk lokacin da na samu rauni. Arun ya ce ya isa haka Anita. Yanzu dama kallon da kike min kenan. A kowane lokaci zan iya rabuwa da ke na juya miki baya? Kwarai baki yi ƙarya ba. Tabbas lokacin auren huce takaici na so in yi. Amma lokacin da na je gurin dadi yake tambaya ta wace ce ke ina iyayenki, shine na rasa abin da zan gaya masa. Kawai sai na gaya mishi baki da iyaye duk ba sa duniya sanadiyar gobara. Ko da na sanar da Alex ga ƙaryar da na yi wa dadi, shine yake gaya min da gaske baki da iyaye. Asali ma baki da kowa a garin nan. Tun daga lokacin na sa a raina zan zame miki uwa da uba. Zan baki kulawar da ta dace da ke. Ba zan taɓa bari ki shiga cikin wani mugun hali ba. Anita ina son ki ina ƙaunar ki sosai. Ina jin kin mayar da ni cikakken namiji. Ke ce mace ta farko da na fara jin santa. Da kishin take neman fin ƙarfina. Ina miki son da bana jin zan iya denawa. Anita dan Allah komai wuya komai daɗi karki juya min baya. Duk abin da na yi miki ko zan yi miki a nan gaba karki zarge ni. Ki yi min uzuri sannan ki yi min addu'a. Waɗannan tambayoyin da kika ji na yi miki akwai babban dalilin da ya sa. Anita ta rungume shi tare da fashewa da kuka mai ban tausayi. A hankali ya rika shafa bayanta alamar rarrashi. Ya yi ƙasa da murya cike da kulawa ya ce sorry my baby ki yi haƙuri. Ki daina kukan nan kin ga fa yanzu ba ke kaɗai ba ce. Shin kina so bebin mu ya zo mana mai rigima da kuka? Please kar ki jawo kanki wani ciwo kin ji? Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya kana ta fara magana. Mahaifina cikakken makirkiri ne.
Ba abin da baya iya ƙirƙira, tun daga na'urar kwamfuta da kuma na'urar bibiyar mutane da dai sauransu. Ya kuma iya ƙera kafofin tsaro na ma'adanai, kamar na banki da kamfani. Ya iya abubuwa da dama. Sanadiyar zuwan mu Najeriya shine, ya zo akan wani aiki ne zai buɗe musu wata ƙofar tsaro, wanda shine ya yi wa wani tsohon gwamna ita, kuma iya shi gwamnan ne kaɗai zai iya buɗe ta sai babana. Bayan mun zo aka ba mu gidan zama. Babana ya fara zuwa gidan da ya yi wa gwamna wannan ma'adana. Ko da ya duba an yi ta sa lambobin tsaron ƙofar ba daidai ba, har ta rufe kanta. Babu damar sake sa lambobin tsaron, sai dai a ƙirƙiri wasu. Idan aka ce za a fasa ƙofar to duk abin da ke ciki zai kama da wuta. Babu wanda zai fita. Babana ya nemi ganin gwamna don su yi magana, amma manyan mutanen da suka kira shi suka nuna mai ya yi aikinsa kawai, ba buƙatar ganinsa. Haka ya fara aikin har tsawon sati ɗaya, saboda abin zai ɗauki lokaci. Amma da yake ya san makamar aikinsa, cikin sati 2 ya buɗe ƙofar. Sai dai babban akwatin sirrin da ke ciki ita ma an sauya mata lambobi. Gashi dama ɗaya ce ta rage. Idan aka sa lambobin ba daidai ba zai rufe da kansa, sannan wuta ta tashi. Bayan haka babu wanda zai fita, aiki ya dawo ƙasa. Nan babana ya fara binciken yadda zai buɗe wannan akwati. Dole sai da ya kuma ƙirƙirar irin ta, ya sa mata password har ya gano yadda. Idan aka yi kuskuren password ko aka manta abin da aka sa, akwai hanya guda ɗaya mai matuƙar hatsari da za a buɗe akwatin, ya sanar da su. A halin da ake ciki, karo na biyu ya nemi a haɗa shi da gwamna. Yana so ya gaya mai password ɗin da ya sa an samu wata mafita, amma suka nuna ya yi aikinsa kawai. Nan ne fa ya fara zargin akwai wani abu da suke ɓoyewa, saboda haka ya aje wata kyamara da na'urar bibiyar mutane ba tare da saninsu ba. Bayan ya dawo gida ya fara bibiyar na'urar da ya sa wa kowanensu, sai ga su zaune mataimakin gwamna da ministan harkokin waje da sanata da wasu sauran mutane masu mukamin siyasa. Suna zaune cikin wani babban falo suna tattaunawa akan buɗe wannan akwatin sirri. Mataimakin gwamna ne ya ce a yi wa mahaifina duk abin da ya dace ya buɗe wannan akwatin sirri, kana ya koma inda ya fito, sannan su yi mai magana kar ya kuma tambayar inda gwamna yake. Ashe sun kashe shi ta hanyar abin shakar numfashinsa, saboda yana da cutar asma. Dan ya ki buɗe musu wannan akwatin, babu abin da ya ajiye a ciki face ɗanyen zinari wanda ba a sarrafa ba, da manyan kuɗaɗen ƙasar waje, sai takardun manyan kadarorinsu da ya mallaka a ƙasashen duniya. Idan mahaifina ya gano wani abu to a kashe shi. Minista ya ce za a yi zargin wani abu dole a neme shi, saboda akwai waɗanda suka san da zuwansa. Bayan sun kammala tattaunawarsu kowa ya kama gabansa. Babana kuwa ya kwashe komai a memory card ɗinsa. Cikin daren ya fita da ƙyar ya samu ganin shugaban 'yan sanda na ƙasa. Ya sanar da shi abin da ke faruwa. Shi ne ya ce zai nemi babana zuwa da safe. Bayan ya dawo gida washe gari da safe, ministan harkokin cikin gida ya kira babana ya zo ya buɗe akwatin. Da yake shugaban 'yan sanda na ƙasa ya kira shi da safe, ya ce duk abin da suka umarce shi za su duro cikin lokaci su kama kowa. Hakan ya sa ya buɗe wannan akwatin. Har zai fito sai ga jami'an tsaro sun fito suka kama gaba ɗayansu. Suka ce mahaifina ya dawo gida, haka ya dawo yana murna. Gobe za mu bar ƙasar gaba ɗaya. Mun shirya ni da momina muka fita zuwa kasuwa. Dawowar mu kenan muka haɗu da mahaifina a rikice. Muka shiga cikin gida, ya ɗauko wannan memory card ɗin ya bani ya ce na fita ta ƙofar baya. Duk wuya duk rantsi kar na bari a kama ni, sannan kuma kar na ba kowa wannan memorin sai wanda na yarda da shi. Na yi mai alƙawarin idan har na rayu zan fitar da wannan gaskiyar, al'umma su ga abin da ake aikatawa. Ya sanar da ni shugaban 'yan sanda ya ci amanarsa tare da sauran makarraban gwamnatin, har gwamnan da ke mulki yanzu da hannunsa a ciki. Akan komai da wani bayani da cikakkiyar hujja suna cikin wannan memory card ɗin. Ina kuka ya fitar da ni ƙofar baya, saboda yana kallon su ta CCTV kyamara da ke waje. Gaba ɗaya sun shigo cikin gidan tare da wasu 'yan daba, suna ɗauke da jarkar fetur. Suka ƙona gidan da iyayena a ciki. Ina ta yawo ban ma san inda zani ba. Wata hajiya ta ɗauke ni zuwa gidanta, ina yi mata shara da wanke-wanke. Tana biya na kuɗi duk wata, tana bani abinci. A gidanta nake zama. Mijinta ya sa ni makaranta, na shiga aji 3 a sakandare. Daga baya aka mayar da mijinta Abuja aiki, suka tafi suka bar ni. Bayan ya biya min kuɗin makaranta na shekara 3 ya bani kuɗi masu yawa da zan kula da kaina. Haka na samu gidan haya na kama ɗaki, ina ci gaba da zuwa makaranta har na kammala. Lokacin da na haɗu da su Rumana, nan fa rayuwa ta sauya. Suka ɗora ni a harkar bariki, ni kuma na biye musu. Sai dai bana aikata zina, kuɗi kawai nake so in tara
na zama wata babbar mace shahararriya saboda na cika wa mahaifina burinsa. A haka har na yi gidan kaina da motar hawa. A cikin harkar ne har na haɗu da Alex. Shi ne ya zo min da zancen aurenka. Bayan ya sanar da ni kai da dadi kuna da ƙarfin iko da kuma arziki a ƙasar nan. Idan na aure ka zan cika burina. Wannan shi ne labarina. Ajiyar zuciya Aren ya sauke kana ya ce dan ƙari. Karki damu zan yi duk abin da ya dace. Idan yau na so a kama su gaba ɗaya babu wanda zai ƙara minti 10 ba tare da ya shigo hannu ba. Amma akwai abin da nake bibiya. Da na kammala haɗa komai zan miki magana. Mu je gidan TV a haska su gaba ɗayansu. Duniya ta gansu kamar yadda mahaifinki yake so. Rungume shi dai sosai take hawaye cike da murna. Shafa bayan ta ya shiga yi kana ya ce ma bebi fita zan yi. Me kike so na siyo miki idan zan dawo? Shagwaba fuska ta ce a ni sai na bi ka. Tare za mu fita kaga ba kowa fa a gidan. Dariya ya ce ban da rigima fa. Dama ke da waye a gidan. Kafa ta shiga bubbugawa tana ita dai sai ta bi shi. Rike ta ya ce haba ke kuwa. Yanzu fa ke ba yarinya ba ce. Kar ki taɓa min lafiyar bebi na. Ki shirya mu je na sauke ki gidan dadi. Shiru tana tuno marin da momi ta mata. Amma ita ma ko ba komai ta rama. Ya ce mu je ki gaida amaryar dadi sai na sauke ki gidan rumana. Sai a lokacin ta saki fuska ta kwasa da gudu. Ya rike ta ya ce ki tafi a hankali mana. Idan ba haka ba babu inda zan kai ki. To mai sauraro a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.